damban nan dai an taka. Ga damban nan dogon Cisco har ya buge shi wallahi. Shi nan Baba Auta ya ce a dawo. An sa musu kudi wallahi tsakanin Bahagon Manja da dogon Cisco. Yanzu ga waɗanda 10,000 da zun na bashi ya raba mai yadda daidai. Bahagon Manja, dogon Cisco, kwamandan yaƙi Bahagon Manja, dambe ne fa, kwamandan yaƙi. Ko yake wurin tsayin ba dama, Bahagon Manja, dogon Manja, Bahagon Cisco, dogon Manja. Bahagon Manja dogon Cisco komandan Kudawa. Mai gida kana. Damben 20,000 gare mu gaba. Sali gidan ɗan kan daga jiya ne mun kai mutum da mai gida mun ka ƙara maran. Da kana constable yanzu an ƙara ma igiya biyu. Ga dambanin tsakanin na Jahila da Shagon Rabala. Jamus ne da Gurmada. Shagon Labaran. Usama na Jahila. Shagon Ramadan kai kana da buƙatar turka ɗan dangilan ya an ka aje mana buhun gari biyu wata biyu. Da ganin ka sai ka ci gari da yawa. To, mudan bata kun gane wayan gidanmu suna ta farfadowa da gidan ga. Ba komai an farfado gida ba alherin ga. Ka gani? Dan ci bitu kana da gida a Madina na garba baban garba disfilin ofisa. Naira 1000 iyaka kudin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na jahila. Dodon wannan kai. Wai, oke wanga ne ko? To ya hakuri. Na jahila, ya mai gida. Na jahila da kai da Shagon Ramadan. Labaran an ara muku naira 10,000. Wannan dambe naku yana da sai ya bai bai kila. Ya dabda da son gani. Dambe da nake son gani. To sai ka sanya tunda sai kullum gara ake zama.
gida. Mai gida. wanda masu gida sun ka aza wanda ba hawa manta bai daure ba bari an koma ga wanda ya aiko da dan kuɗi tana son magana mai gaske to ina ba mu take to sai an buga za a kwanda mai ƙarfi da mai wayo mai ƙarfi da mai wayo ba mu mata ina ga ina kara ake bi shi da suka gaci dan yi baya ba hago to to ina zuwa waɗanda daban ne ba waɗannan 10,000 tsakanin na jahila da shagon labaran su ne an ka azama 10,000 wannan 5,000 ba hagon manca da tola dogon sisko su ne an ka aza 5,000 ima na ƙara 5,000 ga dogon wannan da kai da dogon tola na ƙara 5,000 a ƙara ma 'yan kallo da nan ni ma ya bai sha to kun ga kuma kudin ku 10,000 ga sunan zai kirga ya bani a rike sai an gama in ba mai raba kudi ya raba kaya da kudi kurke hili daya tandan na jahila ka yi nuna ka daura hannunka shagon lamaran ka dambe na ne dambe duna ba a bugawa na 10,000 shagon kaura ba hagon manca dogon sisko 10,000 shagon labaran na jahila ku buga shagon labaran ku niya to amma ai kallo na faɗa muku za a ƙara taken na biyu tun da daga yayan koyawa ba ta bar mu da irin wanga za mu sa giyar in gaskiyar hita sai ka ba da 500 ka wuce ka ba da 500 ka wuce don ka sa a yanka ce kai kai ka sa nan ka zo kai ka to ba mai huda da kai ai ka zo gidan dambe a zuma ba mai huda da kai ba mai rigima da kai ka zo lahiya ka koma lahiya gidan dambe a zuma ba a huda da kai kuma ba a yaya da kai alin tarara shagon zazu ga tabbana ne shagon autan mamman ba hagon na dada shagon autan mamman ba hagon na dada shagon autan mamman ba hagon na dada
akwai yan dambe samun masu zahi da koma hili a koma hili wani yake bai noma saboda biyu kuma na gabirin ya yi shi abinci tun da ba gona guda ya kabi ba hagon manca shagon hautan mamman shagon bagon na dada ga wurin bacin ka ga wurin kwanan ka ga wurin wankan ka ga fanka ga makerar fitar kuma ka rike Abuja to ba tafi na dai shagon sani ba hagon na dada ka halbe daga nesa ba hagon manca shahagi akwai yan kallo baya yau gidan namu hada turawa mun samu ci gaba Allah saka muku da alƙai ga shagaban nan uban tahiya ka bar su da neman sarautar gidan dambe sarautar da aka gare ka ta kai shida wadda sarakuna sun ka nada kamun ka sai an ka doki an kai rangadi yawa faɗa da mai ƙarfi wahala ne zama daidai gashi ta hidan da kwa gashi uban doma san turakin kwaso a gashi ajiyar jibi gashi magaya kyan barjan zanzan gashi sarkin noma ana sa ka gama lahiya ma banji ne ku tsara ku dambe masu ba da kudin sun sarko kasa kasa ma ga dada sabon autan mamman ba hagon na dada daga kushe su dogon cisko na ga komanda na bangaren kudu an sa mai sanata komandan bangaren jamus ba hagon shi ma an sa mai sanatar to kuiniya sarauniyar kudawa ta zo kuma ta nuna kanta cikin mata Allah saka da alheri ga dabbanin gargaɗe rauni kare Allah shi yayi sha ma hauka shi na shigan nan baban lado inna lillahi ina laka kama gidan gina ya kafasta saboda ba na so a gani za a bani kuɗi a maraba aka sami zonan wuri idan aka fasa yake ba a bani kuɗi da Allah goge shi da Allah goge shi in kuma ma za ka mashi awon kamar da Allah ka fasta shi yawwa ya dawo to ya kai a ƙaro ruwa kirela kai ba shi ruwan na isa kai shagon waye kuma ba a ce maka yaro kana da mai gida mai karfi zaki kai da ya kare ka sake mai tsoro kai da ya kare ka sake ta hula kaja hayya hayya umayya hayya gaskiya ya ba an dawo turmi na biyu dan ba ta do zaki wallahi har zare su kwanci idan banan za a ci gaba yayin da
zare kwanci. Damban nan tsakanin Bahago Umaru da shi da Tunturuna. Damban nan dai wallahi an dawo ta fara ɗaukar zahi Tunturuna da Bahago Umaru Mugu.